ya kai da girma kamar sa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. A cikin dukkanin halittun ta'ala ai annabi shi kadai ya ga Allah wannan fada ma ga shi dai ta bulla to dan haka ko ba ayyo ba helahi ne da girman sa ya kai da nisa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Ai duk inda ka sanya suna na Allah na annabi na biye in ka kalla da sunansa ake addu'a ta bulla girman sa ya sa idan ba rasula in ma kai ba a karba a amsa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Kaga abubuwa masu rai har marar rai ya sha magana da su da hasarai ku tittire tsakuwa hadda tsirrai rufanai izuwa makarai yakan gansu ya kwana kalau abinsa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Da haifo shi manzo sujada ya faro yana yi wa sarki mahani da horo kwaroto ta da kwalla kuka na yaro bai yi ba yadda yana ka faro an kammala wanzancin jikinsa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Jakinsa Halima ya kai kuma ma lala yake dan bayunwa da rama da rasuli ya haushi sauri ya kama take ya canza siffa da kama ya huce abokan tafiyar da nisa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Marka ta girma ta kare a gurin su wannan da shi ne ya ɗari wata shimfiɗa can ta Allah kai ku tuno zuwa Isra'in kwararre shin wa aka girmama ne kamar sa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Wai wannan matsayi da mai ne kama ne a cikin mutane zuwa aljanu shin ko akwai wanda kaiwa haka ne manzon mu rasuli shi kadai ne aka ba ki zaɓin mutuwa a kansa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. A kuje har ba zaɓi aka bayo manzo ranar buruwarsa sa'in da ta zo ya yarda a ɗauki rai nasa a zo mala'ika azra'il da ya zo da babu yadda sa bai zara ransa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Hey, the best for in the nation. the only shadow there in my share. We have sweet down in the mountain. Manzon mu Kano, we will On the town, we want to say thank you, sir. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. There's the arrangement of Hinge Dulada because Allah put me in the border. I must thank for him good deliver. Peace and the progress and the other. He only name is the most pleasure. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Manzon mu Rasul is sophisticated. He has correct and very interested. He is handsome even in the host. Mukhtar Rasul is educated. Man of the people with his pleasure. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Kai o wanda ya da uku kande wala ko yau da la fulbare ne dan fulba sitte madide mi yadda ta on dage muna he mi yadda kai annabi do a gasa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Isan da ya yi arba da zaki abokansa har sun zaci an yi ɗauki da annaba har suka ce faɗanki Halimatu gayi can yi da zaki ta bi shi ta ganji kalau abinsa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. To bishiya ku take kashe babu ganye da manzo ya zauna kasan take ganye ya fito a jikin talibin a sai tashin matacce ya dawo a raye irin sa kasan wa nabi Isa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Shi tun kan ya zo an ji batun zuwan sa masana ilimi suna zantukansa to juyo lokacin haihuwarsa abinda ya faru ran haihuwarsa ya girmama koko a amsa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Girman siyasa barewa ta daji kura zuwa raƙumi dukkan naji sun zo da batu na abin da ma girgije ko jibga da garji da taimar inuwa can samansa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Ai shi ɗaya aka yayewa nasibi shi ne mutumin da ya san nasibi zai tahi babu tsoron hisabi tsoron haɗuwa da Allahu rabbi girmansa ya sanya bata gabansa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Ai tilar a ɗauna sa girma fiyayye a gun wanda dugun mu shi ne fiyayye kamar aminai da 'ya'ya da yayye ikiwani mu duba girman iyaye girman su sai ya kasa inda nasa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya
ya kai da girma kamar sa. Mutum yakan hangi girman sirikai da na malamai har zuwa sarakai, a inda to za a san nasa ya kai. Dukkanin mutane da ake faɗa kai ba a ganin nasu girman a kansa. Zababbe da gwarzo mamman ba wanda ya kai da girma kamar sa. Ai ita teku ta zarce mai su da koma, ita teku ta zarce mai su da koma, ita teku ta ta zarce wuce mai su da koma. kamar a kwari a ce ma da kuma ka kwatanta kuma da giwa a nama a kan halittu misalin ne ma misalin da nan fata ma ya yi kusa Ga wanda girmansa ya zarce kuɗi, kuma babu girman kai ba zumuɗi. gayyansa dubi Bai zuwa ba ta sauɗi kumi mara salati na girma a kansa. Zaɓaɓɓe ɗa gwarzo Muhammad ba wanda ya kai da girma kamar sa. Allahumma salli ala imami Almakasus bil kulkil azimi wa katimin rusul mukami wa alihi wa sahabil kirami salatan da'imatan a kansa. Zaɓaɓɓe ɗa gwarzo Muhammad ba wanda ya kai da girma kamar sa. ita teku ta Zarce mai su da koma, ita teku ta ta zarce mai su da koma. ita teku ta Zarce mai su da koma, kamar a kwari a ce ma da koma, ku kwatanta koma da giwa a nama, a kan halittu misalin na yi ma misalin da na ba kama ya yi kusa. ba wanda ya kai na girma kamar sa Catch the best prophet of the nation. The only shadow there in Mahashar. He has sweet boys in the sound. Manzan mu Kano. Within all of the town, we must say thank you, sir. Da gwarzo Muhammad ba wanda ya kai da girma kamar sa. The best prophet in the nation. The prophet in the nation, The best prophet in the nation, The only shadow there in Mashar, He has sweet boys. in the sound. Manzan mu Kano. Within all the town, we must say thank you, sir. Da gwarzo Muhammad ba wanda ya kai da girma kamar sa. Kuma o wadare kun gande. Wala ko ya Yau da na fulba daidai, idan fulba su te Muhammad. me da An dage mu da hemi da annabi jo a kasa. Zaɓaɓɓe da gwarzo Muhammad ba wanda ya kai da girma kamar